Wai waye ɗaukan min nama na a cikin kicin? Nama kuma wani irin nama? Yanzu nan fa na ajiye shi ban daga na sauko daga sama ina zuwa kawai daga babu nama a wurin. Ni ban dauki nama ba, ni ko ta gurin ma ni ban yi ba. Ba mu biyu na gidan ne wai? To mu biyu ne ni zan dauna ma? Ina ga sai dai karnuka ne suka dauka. Karnukan da ba su kasa da dare yanzu suna kulle da safi ta yara zo su ci nama su. To ko za ka bincika ko beraye ne suka ci? Ni dai ban yi hanyar gurin ba. Beraye. Wallahi ban ga naman nan. To ni ma ban gan shi ba. Ni yanzu da mota ba naman bane ko da mota ba. Maganin bera na saka a cikin. A cikin me? A cikin naman na sa maganin bera shi ne to yanzu nake so idan ma wani ne ya ci a nan gidan gwanda ba shi maganin ya sha kafin ya mutu dan in zai mutu ba ruwa na ba. Ni na ci tsaya yanka ɗaya na ɗauka. Gashi ni na ci yanka ɗaya na ci. Ina magani? Maganin yana sama kan duruwata. Mazaje aka yi ne. Na mu buga. Dole ne ma. Da ga mutum ne lokacin sallah bai ba tana ta sallah. Na fula take yi. Awo na fula. Na fula take. Na buloli take yau. Ina wuni? Lafiya da gida. Ya ce yau da gaishe ne tana sallah ko ita ce da gaishe ne. Ai ga ma nama ta sa ta ci na ce wanda maganin mutuwa ne a ciki ta dauka mutuwa za ta yi. Na buloli take ka dauka ne ai na mutuwa ne. To indai haka ne kullun ka samu ta magani. Na bashin da nake kunta tun lokacin bayan bikin nan ta biya. Wallahi ta biya. A dinga sa mata magani akai akai. Ba abin da na sa kai ba magana a ciki. Bula ce. To gwada ka sa. Kullun akai akai. Maganin bera. Ni ma shi na ci.